أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقبل الصلاة وأتم التسليمات على طه العمين محمد مبعوث رحمة للعالمين صلى الله على آله وأصحابه حق قدره وامتداره العظيم. حل المسائل في شرح مختصر الأخبار في الدلائل. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود لأسره مولودا لا الذي خصصته بمحاسن سلب الكريم بها وأي مودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وانصداء الإيوان بالمدائن الكسراوية. abubuwan mamaki da suka faru a haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai insida'ul iwanin kisrawiya, wannan tsagewar katangar kisra da ta faru, wa kasri mulki kisra da kuma lalacewar nan ko hasaran nan, karewar shi asalin mulkin kisra din yana da abun mamaki a haihuwar manzon Allah. Shi asalin ginin an yi gini ne wanda yake gini mai kwari wanda ake cewa mahadi ture, wanda a tsarin ginin ba wani abu wanda zai zo ya tafiya da shi. To ubangiji subhanahu wata'ala sai ya gajiyar da su da cewa da alfarma haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi wannan ginin zai faɗi. Kaga ai abin mamaki ne ba tare da kuma an zo an ture shi ba ai mai komai ba, sai ai mamakin haka. Sannan shi kansa mulkin kisra din sai ya kasance a alfarmar samun shugaba sallallahu alaihi wasallama ubangiji ya tafiyar da mulkin nasa. Ice wa khamudat nirana farisa, haka na wutar farisa shine Iran, wutar da suke bautawa ita ma shekarar ta 1000 bata mutu ba, ko ruwa ko iska ko menene baya kashe ta, kuma ba tare da an zuba ruwan ba sai ta mutu a haihuwar manzon Allah sallallahu. Shi ma wannan yana daga abun ban mamaki. Wa fabat buhayrata sawata, haka na kogin sawata wanda ya kasance wa gabat buhayrata sawata, kogin sawata wanda ya kasance mai idan ruwa, idaniya ce wacce bata taba kafewa ba, shi ma a haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama sai kasance kuma sai aka ga ta kafi. Dole a yi mamakin haka. Wa fara wadi samawata, haka na kogon nan na samawata shi kuma wanda idan ruwansa ya kame, gun ya kafe ya kyafe, shi kuma a haihuwar annabi sai aka ga ya balle, ruwa kawai yana bulbula. Dole a yi mamaki. Waɗannan abubuwan za su faru ne ha kawai sudan, kuma duk ba tare da wani nufi na ɗan adam ba. Ita katangas ta gidan sarauta na kisra ba zuwa aka rushe ta ko aka buga wani abun a cikin ta, aka ga tana tsage
kuma abin da an yi ittifaƙin ba abin da zai zo ya tafiyar da shi. Mulkin